danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku labaran kai tsaye ne a dangane da wasu abubuwa da suka faru a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko a ƙarshe domin za ka ji abubuwan da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika mai sauraro ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar jamhuriyar Nijar. A yau ɗin nan mai sauraro za ku ji abubuwan da suka faru a ƙasar jamhuriyar Nijar masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa dai a yanzu haka lamarin ƙasar Nijar sai ƙara ta'azzara yake a dangane da lamarin ci gaban da ake samu a ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Chani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo a ƙasar jamhuriyar Nijar ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka magoya bayansa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin sun shaida haka. A yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu a dangane da batutuwa da abubuwan da suke wakana a yanzu haka a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Ga cikakkun labaranmu na sashen ana ta laraba ne firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamin Zain ya karbi wata ganawa a fadarsa. Firaminista ya gana ne da jakadan kasar Morocco da ke cikin wannan kasa ta mutu Nijar Halal Al-Ashab da suka shahi alakar da ke tsakanin kasashen guda biyu. Daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai Janar Brigadier Asman Abdu Haruna a wani rana ta laraba ne shi ma ya gudanar da wata ganawa da suka hada da shugaban gunduma ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta hudu da ta biyar da kuma wato babban magajin da'irar birnin Yamai Kanal Bubakar Sumana Garance sun zo ne domin wato ganawa da gwamnan jihar birnin Yamai inda ya yi musu cikakken ko da bayan shuɗewarsu a taɓa musu. Haka ne suka je domin tattauna da shi kuma yana fatan ganin cewa za su kula musamman ma kan wannan nauyi da aka ɗora musu domin ganin cewa sun ba da sashanin kiwon lahiya. Kanal Manjo Garba Hakimi a wannan rana ta laraba ne jagoranci buɗe wani sashe musamman ma da ke kula da yara ƙanana masu fama da taɓin hankali tun suna yaran su. An bude wannan ofishin ne a batu suka halarci wannan gagarumin biki kuma sun sho mana karin bayani ta bakin Dr. Nana Aisha Abdu kwararriya kan wato fannin kwakwalwa kuma ita ke shugaba da ke jagorantar wannan ofishin da aka bude a wannan rana ta laraba. Ta yi bayani kan makasudin bude wannan ofishin. Allah ya sa muka samu taimako na ƙasa gwamnati kuma da taimako na ONG wa'annan ONG specialman ONG na yara masu fama da ciwon taɓin hankali su ma yanzu yau service ɗinsu shine gaya wanda za a kula da su tun shigowarsu hakitarsu. Akwai komi da komi kuma ni ke zaman
shugaban wanga service, nace ne disan chef ɗin wanga service. Daga nasu waje masana kan wato albarkatun noma musamman ma kungiyar taso a yau ina ne suka gudanar wani zaman taro na manema labarai domin kawo karin haske kan batun da ya shahi wato damanar bana. Kungiyar ta bayyana cewa bisa ga dukkan alamu a wannan shekara manoma Allah madaukakin sarki ya nuhe su da samun ruwa kamar da bakin kwarya, amma duk da haka suna sa ran yayin wato fido da albarkatun noma za a yi amfani da su a shekara mai zuwa domin ganin cewa manoma sun ribanci abin da suka yi wato girba. Abokan aikin mu sun yi hira da ɗaya daga cikin shugabannin wannan kungiyar ga abin da yake cewa. Kungiya ta injiniya na gidan gona suka hiddo wannan sanarwa don su sanar da al'umma na ƙasar Nijar gaba ɗaya da gwamnati suna biye da ƙafa sau da ƙafa bisa ga abin da yake tahiya, kuma suna ba da jaje suna bisa ga wani suka rige mu gidan gaskiya, sannan jaje ga wani suka ɓadda gonakansu da wasu gidajensu da dai abubuwa na more rayuwa. To a tuni dai ne Nijar ba yau ne aka saba ganin irin wannan al'amari ba, kuma ma'aikatun ne na yanayin tahiya da harkar ruwa wadda ake cema meteo sun shaida a cikin watan Mayu na 2024 bana za a samu ruwa kuma za a samu yawan su kwarai har ya kai ga banna ga gonakai da gidaje. A cikin tarihi Nijar ba yau ta fara samun wannan yanayi ba, don saboda a binciken tarihi da 1973 zuwa 2020 an samu ire-iren wannan abun hasso wajen tara, kuma an samu raso mutane fiye da 300 a lokacin nan da mutum fiye da miliyan 3 wanda suka samu matsaloli na wannan bannan ruwa. To bisa ga wannan ne ƙungiyar injiniya na gidan gona suka ja hankalin gwamnati suka ce abin da ya kamata a yi, ya kamata in irin wannan ta faru a tashi tun da kingin wuri a kama ma wanda suka samu wannan matsalar, kuma a diba program irin wanda aka yi da gaugawa. A shi yasa a cikin na farko ya kamata shi gwamnati ya hidda program ga a tsaya a jira a samu ruwan nan a tare su a yi aiki da kuma noma wanda ake ce ma dekiri, kamar ruwa suna janyewa daga tafki ana tashe tun yanzu tun busu gudane ba. Na biyu bana albarkacin wa'anga ruwa a samu a sa matakin ne na a saye abinci wanda za a taimaka ma manoma daga baya, saboda a yi maganin 'yan kasuwa masu zuwa suna sai su da rahusa da ba suna sana su da tsada. Na uku an ce kuma a samu kaman program irin wanga na shugaban kasa ga sashen shi na farko inda ake cewa a sa program na babban noma na rani ko noman rani da shugaban kasa ya ce. To tun yanzu ne ya kamata a sa kamar wata kungiya ta ma'aikata wanda za su lisai nazari bisa ga wannan program, su ba da hanyoyin da ya kamata a bi a ce amfanin wannan program. Sannan na hudu ma'aikata kamar na gidan gona a ba su ƙarfi, saboda kamar a cikin gidan minista na gona a sa ma'aikata mai kula da wannan abun wadda za ta ba da ko da lokacin da aka samu wannan banna ta ba da samako, saboda a samu gwamnati ya doki matakan da bisa gare shi. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko a ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanin labaran suka kasance. Haka zalika a yanzu haka na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan wannan rahoton da ka saurara, domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan waɗannan abubuwan da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka zalika magoya bayan shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Chani sun fito suna ta maganganu akan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a halin yanzu dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan abubuwan da suke faruwa.
A yanzu haka mai sauraro me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara? Akan waɗannan rahotannin da ka saurara abubuwan da suke wakana a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mu da yanzu haka mai sauraro za mu iya cewa nan muka kawo ƙarshen rahotannin a yau ɗin nan. Amma sai dai mai sauraro ka san cewa abubuwan da suke yunƙurin su faru a ƙasar jamhuriyar Nijar abubuwa ne wanda ake zaton cewa za a samu ci gaba. Kamar yadda ka sani mai sauraro, ƙasar Algeria za ta shigo cikin ƙasar Nijar ta yi haƙan man fetur, wanda a yanzu haka aka ƙulla yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma shugaban ƙasar Algeria. Kamar yadda mutane da yawa daga cikin mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar sun fito sun bayyana cewa kada a bari ƙasar Algeria ta shigo cikin ƙasar jamhuriyar Nijar domin ta yaƙar man fetur, ba don komai ba illa sun bayyana cewa ƙasar ba ta son ci gabansu. Kamar yadda sun bayyana cewa a lokacin juyin mulki ƙasar ba ta ba su gudunmawa 100% ba. Hakan ne yasa mutane da yawa suka bayyana cewa kada shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya yarda da wannan yarjejeniyar da suka ƙulla. A yanzu haka mai sauraro kai ma na san cewa idan ka kasance ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ka samu labaran a dangane da wannan yarjejeniyar da aka kulla ta kasuwanci tsakanin Nijar da ƙasar Algeria, wanda yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole za ka tofa albarkacin bakinka akan wannan rahoton da ka saurara da kuma abubuwan da suke kasancewa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton nan. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode.